kuɗin nan babanmu ya mun magana kayan shi zai zo nan da sati 2. Don Allah ka rufa min asiri ka damun da kuɗin nan da sati 2 za a sauke kaya. Sai ya ce min ai ba ni da matsala, nan da sati 2 zai dawo da kuɗi. Wallahi sai da na mai miss call 50 bai daga waya na yi kira ne kuka. Baban mu yana kira na ban taba mishi karya ba, amma rana na farko da na fara mishi karya a rayuwa na ina kallon miss call din shi na gagara ce mishi gashi na ba wani kuɗin sa. Inna lillahi. Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa inda wannan baiwar Allah ta zo Bekete family take nuna bakin cikinta da kuma zamba cikin aminci da kuma zaluntanta da aka yi, inda take cewa kwarai da gaske ba taɓa yi wa mahaifinta ƙarya ba, amma dalilin wannan bawan Allah da ya zalunce ta shine yasa ta masa ƙarya. Wannan dai na yawo a kafafen sada zumunta inda wannan baiwar Allah ta shiga wani hali. Amma ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da abin da kuka ji, sannan ku danna mana subscribing da alamun karrawa. Kuɗin nan babanmu ya mun magana kayan shi zai zo nan da sati 2. Don Allah ka rufa min asiri ka damun da kuɗin nan da sati 2 za a sauke kaya. Sai ya ce min ai ba ni da matsala, nan da sati 2 zai dawo da kuɗi. Wallahi sai da na mai miss call 50 bai daga waya na yi kira ne kuka. Baban mu yana kira na ban taba mishi karya ba, amma rana na farko da na fara mishi karya a rayuwa na ina kallon miss call din shi na gagara ce mishi gashi na ba wani kuɗin sa. Sai na ce mishi yanzu kana so ka sani mahaifina ya gane ni makaryaci a ce a gurin sa. Sai ce min a'a in yi hakuri zai tura min kuɗi. Na yi ta kiran shi har 12 dare bai daga waya na ba, washe gari na rasa ya zan yi. Gashi ban gaya wa kowa a gidanmu na ba shi wannan kuɗin ba. Sai na ce kawai bari in yi shawara da wani broda na, ina da fili a Kano a daga a siyar ba in sauke kayan da aka turo da shi. Da na je na biya na sauke, sai na ce mishi yaushe za ka bani kuɗi, ka damun da kuɗin nan ina buƙatar kuɗi na. A lokacin ba ma magana gidan nake mishi ba, kuɗin da na bashi wannan ni da shi nake mai magana, ban da magana gida ba. Ya sunan bawan Allah ne? Sunan shi Ibrahim Baladoma. Ibrahim Baladoma. Dan ina ne? Dan Kano ne. Hijira idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu daura daga inda muka tsaya. Ibrahim Baladoma sunan shi. Masu kallon mu da saurari za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah shirin zai daura daga inda ya tsaya jama'a. Da fatan dai kun ji duk irin maganganu da kuma zantuka da take yi. To muna roƙon Allah ya kawo mata mafita. Allah kuma ya sa wannan bawan Allah ya dawo mata da kuɗaɗenta. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar kararrawa wannan tamu mai albarka.